ainihin tashin hankali na shine kada su zo su yi musu illa, musamman ma yanda suka san cewar 'yan sanda sun san da maganar nan komai na iya faru. Su kuma sauran da aka kama an ba su da kuɗin da za su biya wasu fa. Sun kashe min ita ko? Ba zai yiwu ba. So kike in sanya hannuna dumu-dumu a cikin wannan al'amar? Ina dan siyasa? Dadi, bayan wannan haduwa mun sake haduwa da shi. Kuma ina da yakinin ba zai taba aikata wannan laifin ba. Ina gudun abin da zai je ya dawo. Ina tsaya. Da hakuri wallahi ban san yadda aka yi wayar ka ta shiga cikin jakata. To ita dama wayar dama kafafu ne ita da za ta wuce kulkul ta zo ta shiga cikin jakarta ka? Za ka wuce ko sai na kira police yanzu? Farao! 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 Na san ka ji jiki su kansu ba san ba kai satan ba, kai haƙuri. Yaro ina neman taimako ne da abin da zan ci da abin da zan kai gida in ci da iyali. Wai barin dole ne ma a baku? Ku je ku nema mana, kana da ƙarfinka a jiki ka zo kana maula? A kan me? Za ka zo ku takurawa mutane kana cewa wani ɗanka ni ka haife ni ne? Wallahi dama Alhaji wata 'yan matsala ce take faruwa. Ai a da kenan ko lokacin da yana talare da mahaifinka abin da ya raba mu da shi talauci dan saboda haka kuma yanzu Allah ya dauke shi ya bani kuɗi ba za ka zo da wani abu na daban ba wanda za ka zo ka kafa wani abu gurina. Kan case din yaya a hannun ne. Abin ya yi sosai wai yanzu ma kotu za a kai shi kuma wallahi ba shi ya aikata ba kwata-kwata. Babu abin da zai faru insha Allah sai a ba ku ba jarabawa ce kuma kowane bawa da irin jarabawansa insha Allah na ku tsallake. Miliyan 25 na kirga muna na bada aka kai musu duk wani surutu da kaji na roman baka ne. Yes of course. Amma dai ba zan sani kuma ba zan taimaka. To yanzu wani irin hali kake ciki dan Allah? Kin san sun ce sai an dau tsawon lokaci sannan za a kira shi. Kana ganin zan ci gaba da yarda da kai bayan ga abin da ka nema a gurina wanda na san zaka iya neman saurin wata. Ki haƙuri Amira. Bari tunanin za ki kyamaci abin da na nema a wurin ki ba. To ni ba haka ne ba. Allah shi ya mu zuwa. Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba. Labari abin faɗa.